Jama'a masu kallo da kuma sauraro barkanku da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa tare a daidai wannan lokaci tare da tashar nan ta Jayaka Hausa TV domin kawo muku abubuwa daban-daban kamar dai dambe, wasannin ƙwallon ƙafa da ma kuma sauran ababen ban dariya da ma kuma tausayi, inda zan ce ku kasance da Jayaka Hausa TV domin ku dishashe, ku murmure, ku sha kallo lafiya. Allah ya isa ɗaya muka tsoro barbaɗan uwan jabal ahin na baban Musa. To fa kaga malam yanzu sun shiga fili za a fara karawa. To ga shago mai gajeren wando da shago mai dogon wando, don haka na zaɓi to kaga sai dukan wannan ake ta yi ka ikon Allah. To kaga dai yadda wasa ta kaya, baka ganin kaman a wannan yayi sakaci ran ka da shi. gaskiya ba sakaci bane, ina ga wancan ya fi shi azancin faɗa ne shi yasa ya ka da shi, wanda na yi tunanin shi mai dogon wanda zai ka da mai Ai gajeren malam wando. Yazid baka ganin kaman shi din yayi sake jikinsa yayi yawa, kaman ya fi shi dumashewa da kuma karfi, amma kuma gashi nan sai wannan ya ka da shi. To gaskiya dai an fafata a wannan wasan, bari mu shiga wasa ta gaba mu ga me zai faru. To bari mu ga ya za ta kasance tsakanin wayannan kuma. To ya kake ganin yadda wasan nan za ta kaya kenan? To a yanzu ma mai yalan hula ina ga zai fi fafata bisa ga mai zannan hula din nan. To kuma mai zannan hulan kamar ya fi shi kwari a ikon Allah. Kai wannan ni na gani yayi sokanci fa. Gashi shi muke tunanin zai bige amma shi aka bige. To domin samun irin waɗannan dambe da ma kuma wasu wasanni, ku kasance da Jayaka Hausa TV. Mun gode.